Ina magaji mai kwakwa? Ga ni nan ranke baƙe. Ban kuma taɓa ganin ta ba, ban kuma san a ina take ba, kuma a tunanina ko a mafarki ban taɓa tunanin zan ga mai irin kamar ta ba. Ni ƙarya take min, in kuma ta ce da gaske ne, dole za a samu shaida ko da mutum ɗaya ne. Malam Magaji mai kwakwa, ka ji tuhumar da kotu take maka kan abin da kai wa Hadiza Karishma na attempting fyaɗe da kai mata da kuma shiga gidan mutane da kai ba tare da izini ba. Shin haka ne? Ya mai girma mai shagwaba, ni dai abin da na sani. Kai, kotu kake shiga taitayinka. A yi magana a natsi. Ni dai abin da na riga na sani, waɗanda suka ce na ci mutuncinsu a kan gidan haya, ba cin mutuncinsu ne ba. Mahaifina ne ya ce sun ci mutuncinsa, saboda haka su tashi. Shi ne na je gidan na ce musu su tashi. Shi ne a cikinsu wata tamare ne, sai da na ga wuta. Sakamakon haka shi ne na fito da kayan gidan, shi ne har na fasa randa. To ita kuma wadda kai wa attempting fyaɗe fa, Hadiza Karishma, za ka faɗa game da ita? Tun da nake a rayuwata, in dai ba a taskan labarai ba, ban taɓa jin sunan wani abu wai fyaɗe ba. Kana nufin baka aikata mata ba? Ba fa zan rantse da Ƙur'ani ba, ban aikata ba. Ni fa ƙarya fa ake mun fa. Ni fa ƙarya, mu ko ƙarya, zabkan ƙarya fa akai fa. Ya mai girma mai shagwaba, ni fa an zabkan ƙarya ne fa. Ƙarya aka tafkan fa. Yawwa. To kuma ta zo da shaida na gelinta da ke hannunta wanda ka yi ta jan shi kawai. Hali irin nashi. Magaji mai kwakwa, sakamakon ƙaryata zargin da aka yi maka akan Hadiza, wannan kotu mai adalci ta yanke hukuncin cewar za a tura ka gidan kaso na mako biyu. In ya so idan Allah ya kai mu ranar 17 ga wannan watan uku da muke ciki, za a dawo kotu domin ci gaba da sauraron wannan kara. Kina ce me? Kotu ta yanke maka sati 2 zuwa gidan kaso. Idan Allah ya kai mu ranar 17 ga wannan wata na uku da muke ciki, za a dawo nan kotu a ci gaba da wannan karar da ake yi. Rakiya da ɗaya daga nan ce a sai kwakwa. Safa ne kawai a sai kwakwa. To a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa. Kawai hana ki baki je kin zauna kin yi aure ba. Ki zo ki rika yanke ɗanyen hukunci. Ku zan yi kashi.